To a ido na ka sata ne yayanka yanzu wannan mazuwa kashe maka ka dauke sa shawara zan baka yaro ka dina sata na gaba idan kunne ya ji to ciki ya tsira. No. Kai wai kaga wannan baban wannan Musan mugun munafiki ne ina mugun sa mana ido Allah tun yanda ba kawai kai duk shi yake hada mu da iyayen mu fa kawai samun ido yake yana sa mana ido wai mana to wai na zo wai dan na dauki mayan din gidanmu kawai so nake dan sace in je dan rage ta kawai wai wannan mutum ya dade fa yana sa mana ido ba to wai shi ya da mana abin da zamu yi sakamakon mugun munafiki ne ya fa dade yana raina mana hankali baban nawa ne munafiki